Malaman addini sun fusata a Najeriya game da kisan 'yan Maulidi da aka yi a Kaduna. Ku kasance da Ustaz Alƙali Zaria game da wannan kisa da aka yi na masu Maulidi a Kaduna. Amma kafin mu shiga, ku saurari abin da ya ce. Ku danna mana subscribing da alamar like. Mun gode. Sa wannan abubuwan suke faruwa a Najeriya ne? Shin masu tuka jiragen nan ba su iya ba ne? Ko su ba ta garin ne da suke ɗaukan jiragen suke fita da su ba tare da hukuma ta sani ba? Me yasa wannan abin a arewacin Najeriya yake faruwa? Ya faru a Borno ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Ya faru a jihar Yobe ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ya faru a jihar Sokoto, ya faru a jihar Zamfara, yanzu gashi ya taho jihar Kaduna. Wai me yasa wannan abin a wurin musulmai zalla ne yake faruwa? Me yasa mu kadai ake kashewa? To tsakani ga Allah ba za mu amince da wannan abu ba. Ba za mu amince ba, ba za mu yadda ba. Dole a binciko waɗanda suka yi wannan abin, kuma dole a biya diyar bayan Allah nan. Dole a biya. Tunda abokan zamanmu in an yi irin wannan ta faru da ɗaiɗaikunsu ana biyan diya. Dole a biya diyar waɗannan bayan Allah. Dole sai an biya diyarsu. Magana ne ake ta musulunci da musulmai. Magana ce ta yanki. Mu yan arewa ne. Kuma wuya Najeriya ne indijin yan kasa ne mu. To wallahi ba za mu yanta ba. Saboda haka bisa ladabi da biyayya dole gwamnati ta ɗauki mataki. Me yasa abin bai faruwa a kudanci sai arewacin Najeriya? Me yasa bai faruwa wurin kiristoci sai a wurin musulmai? To gaskiyar magana dole a ɗauki mataki. Dole a ɗauki mataki. Muna gabatar da ta'aziyya ga al'ummar Najeriya gaba daya, da musulman da kiristocin, musamman yan uwanmu musulmai. Muna gabatar da ta'aziyya na wannan rashi da muke na yan uwanmu. Allah ka saka mana, Allah ka bi mana haƙƙinmu, Allah ka karɓi shahadarsu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma.